Wato yanzu yaron can baya jin maganan da nake gaya mashi ko? Bai jin maganan da nake gaya mashi ko? To ba zan gaji ba. In Allah da ikonsa sai ya gyaru. Ni ba zan gaji ba. Ba zan yi da kirikiri. Sai iya ta haifi kaya ba. Ba ta yiwuwa. Kai jiya ina gaya maku ko miss din nan da kaban na ji shi sosai ba. Na yi bacci. Kai babanmu fa jiya ya so ya gane na yi caji ba. Da mun bango. Mu da tsawoni ba. Kai abin da nake gaya maka. Wato yanzu kai abin da nake gaya ma baka ji ko? Baka yarda da abin da nake gaya maka ko? To wallahi ba zan yarda ce ya ta yi kaya ba. Yanda ake gari na kai kuma shiru. Yanda ake gani na da mutunci a garin nan an ɗauke ni tamkar limamin garin nan a ga iri na ya tambaɗe ya shashance ya la ila illallah ko wallahi ba zan yarda ba na gaya ma in za ka samu sana'an yi mai kyau ka samu sana'an yi mai kyau ni na gaya ma wallahi tallahi karka yadda mu sake haduwa da kai irin wannan zama ni na gaya ma in ka ƙi mu ka ƙi gani ni ne kuma haifinka wallahi ka kuka da kanka kai mu fa da kake gani fa duk wanda bai da freedom baya zama a wajen mu fa mu gaya ma gaskiya ne ba zai yi baban ka ya tsallako ya zo ya same mu a majalisa bai gaggaya mana magana yawwa idan ba zai yi ba kawai ka fita daga cikin mu ka tafi ba dole bane kai ka ma san ba ma ka da freedom ma za ka zo ka shigo cikin mu ma aikin banza in ba dan ma baban ka bane kai ya isa ya zo ga mana magana da ya zo ga mana yanzu a tantance ba mu tattaka kai da Allah ya isa dalla mahaifina ne fa dan ya zo yana gaya mun gaskiya ba shaye-shaye kawai muke zuwa muna yi da ku ba zai haifan mana da mai ido ne ko dan kaga ka sai mun fiskot kyauta shikenan zaka zo kana gaya mun magana kudi na sa ba yalla ni na bakku zan ma je in nemi sana'a dan na bakku shikenan wani abu ne zan bu magana ba ni fa da sana'a ba wai zaman banza muke ba Allah ya tsare can tafiye maka na ka gani alhamdulillah yanzu na yi farin ciki na ji daɗi kamar yadda ya kamata to kaga haka ake yi kuma haka ake so ne amma ka fita ba ka da sana'ar da za ka yi ai ka zama sakari ka zama tatata duk abin da mutum zai yi ya kasance yana da sana'ar shi mai kyau kowace iri ita sana'a duk irin yadda ka ɗauke ta in dai sana'a ne wallahi tallahi muhimmiya ce ka gane masu irin wannan sana'an ko ina ne a ƙasar nan za su shiga da sana'ar su masu irin wannan sana'a yanzu haka da mai gida ɗaya sai mai gida biyu kai har mai gida uku yana da shi irin wani ka daina ganin irin wannan abubuwa ba ƙaramar sana'a bane a ƙasar nan ka gane a riƙe ta da kyau a zauna da mutane kuma lafiya ka fahimta da kyau abokanan ka ka samu sana'a wanda ya ce awa ne ya kaza ku ɗauka ka wuce in ya yi sha'awar ka shi ma samu wata sana'a zai yi in bai haka ba to Allah ya shirye su ma yawa ka ji ba a zama lafiya to Allah a tsare sana'a yawa ai alhamdulillah wallahi alhamdulillah kai mun komai kai mana komai Allah ya kaga mutumin kaduwa mahaukaci wa ake maganar shushaina ko da ma ga wannan sana'a ne shushaina aka zo ake mana wallahi tallahi waye zai wani shushaina sana'a da ta fi mun komai to zo ka wanke mun takalmi na zo mu